akharakta hali turiqa ahlaha, sai annabi Musa ya wata magana wadda ke nuna yana da hikima, wadda yake nuna annabi Musa baya da son kai, annabi Musa baya da selfishness, annabi Musa ba kai ne ya damu da ita ba da shi ba, yana fa cikin jirgin ruwan sai ya ce akharaktaha, yanzu zaka hude wannan jirgin ruwan lituriqa ahlaha domin ka nutsar da masu jirgin ruwan. In nutsuwa ta zo duka za su nutse ko, amma sai ce masu jirgin ruwan haka aka son kowa ya kasance kamar ɗan NYSC with dedication and selflessness, haka yake cewa ko ya kamata in kana da haka ake kanta mai NYSC cikin waye cewa kazan kana da selflessness, kana da son waninka, itharul gairi ake ce mai da larabci, haka ake yi. wannan haka sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke jina annabin Allah ne sai ce akharakta hali turiqa ahliha, shi abin da ke tunani wani ne kafin shi zai zama na karshe domin ka nutsar da wa'anda adda ita wa'anda suka ɗauke mu kyauta. Annabin Allah haka, annabawan Allah suke haka, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Jabir bin Abdullahi lokacin da aka dawo daga wata tafiya ko wani yaki, annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi gaba yayi baya, hadisi yana da tsawo, yana cikin Bukhari da Muslim. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi baya can sai ya ga Jabir yana tafiya bisa wani raƙumi wanda yake baya saurin tafiya. Jabir duk ya tsufa ga yaro amma da fuskar tsoffi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ke damun ka ya Jabir? Sai ya ce ya Rasulullah raƙumi na ne baya tafiya, raƙumi na ne ya tsufa baya tafiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya buge raƙumin, sai raƙumin ya koma yana tafiya. To annabi sallallahu ya san cewa Jabir saurayi ne, kamata yayi kila in yayi aure zai mai da jini ne, zai mai da hankali ne. Sai ya ce Jabir hal tazawwajta, shin kai aure? Sai ya ce na'am ya Rasulullahi na yi aure. Sai annabi ga yayi aure kuma ga haka da damuwa. Sai ya ce bikran am thayyiban, budurwa ka aura ko bazawara? Sai ya ce bal thayyiban ya Rasulullah. Ya ce bazawara ne aura ya manzo Allah. Sai ya ce mai halla bikran tulaibuha wa tulaibuka, ai inda budurwa ka aura ta yi ma wasa, ka yi mata wasa, ko da yadda ake cewa in ka hada jikinka tsohi suna auren yara domin su koma yara ko, shi na nabi sai ce mai inda yara ka aura, kaji wani Allahu akbar, tun azara ka tare da Allah. Sai yanzu aka ce wai budurwa yake Allahu akbar. Wannan kabara ta ka bincike ta. Sai annabi sai ya ce mai halla bikran tulaibuha wa tulaibuka, inda dai budurwa ce kai mata wasa ta yi ma wasa. Muhallin shahid sai ce ya Rasulullahi an ban mini yan uwana mata guda 9 ko guda 7 ga wutar riwaya, guda 9 wanda ni kamata in kula da su, sai na bari in auro musu mai manyan shekaru domin ta kula da su. Wannan shi ce ma itharul gairi, selflessness na ƙarshe kenan, ni in kula da yan uwana mata bisa ga in kula da kaina. Kowa ya fi son ya auri budurwa mai ƙananan shekaru, ya Rasulullah na san da wannan ba mantawa ni da shi ba, amma saboda in na auro ta zan haɗa yara ƙanana guda 10 gidana, sai kasance kullum ana rigima ana tashin hankali, bari in auro babba wadda za ta zama kamar mahaifiyarsu. Kaga ya sa buƙatar yan uwa ne akan buƙatar kai ne. Haka annabi Musa alaihi salam yayi nan, sai ya ce a kharaktaha bai ce lituriqana ba, sai ce lituriqa ahlaha, domin ka nutsar da mutanenta. Laqad ji'ta shay'an imra, ka zo da abin mamaki, ka zo da abin da ya kamata ya ma inkari, ka zo da abin da ba daidai ba. Qala sai annabi Khidir ya ce alamma qul innaka lan tastati'a ma iya sabra.